rayuwar mu mun waye gari duniyance muka sa gaba. Menene birthday? Birthday, birthday da kullun yana rage ma rayuwanka, yana kusantar da kai zuwa ga Allah. 70 years Allah baka ka samu 35, birthday 35 yake kusantar da kai sauran 35 years. Ko dai birthday 40 years inda ke baka labari sauran 30 years. 70 years aka baka. Ko dai birthday 65 years inda ke kusantar da kai sauran 5 years. Na bawa Allah ya san cewa Allah ya bani 70 years. She ya samu 69 years. Ya celebrate birthday sa kuwa? Ya celebrate. Ko dai bawa Allah da ya san 70 years Allah ya bani, amma ya kara wasu watanni guda biyu. She 70 years ya kai, yayi murnan birthday 70. Ko dai ya fara kuka sauran wata biyu. Menene birthday? Menene birthday? Har ma kuma muna taimakon ƴan uwa a wurin birthday. Yahudawa sun program rayuwarmu, sun program computers su da systems su. Kana kan Facebook, system nan ke kawo ma Osimesi da wani da suwani da suwani, their birthday is today. Bature shi bai waste time sa ya jira zauna ya click ya gaya maka bo. System robot ke gaya maka. Don kai ma ka zama robot, shi kai ma je ka follow. Robot ya min magana don ni ma robot ne. Rin je ngan wani in danna wani hoto in wishing shi happy birthday, in taimaka ya ci gaba da sabon Allah, in tara laifi. Menene birthday? Aiki Yahudanci ne da Nasaranci ba namu bane. Sannan kuma iyayenmu mata mafi yawan su shaitan ya haukatar da su. Ka ga mace tana tafiya tana rawa, ba wani wakan da ake ji ko ina, amma tana cikin tafiya she tana rawa. Shaitan na mata waka a cikin kanta tana rawa. Idan kai shirun kadan ko kai shirun kuji, kuna kunji musulmai kenan. Wa ana wuri shi yasa ya kamata babban mace ta zo ta saya, ta dinga girgiza kanta, tana girgiza nono, tana girgiza bayanta, ta mu wawiya. Menene ina jin dadi ina murna? Idan mutum kai murna sheka ta girgiza jikinka, ai wannan wauta ne, rashin hankali ne, wannan reni ne zuwa ga addini. Ya dace da mu yi aure mu yi rawa, da mu suna mu yi rawa, mu arna ne. Har ma wasu man aka yi mutuwa ma su yi rawa, mun zama arna ne. Yayi haka to Allah madaukin sarki ya shiryar da mu da su gaba daya. Ba komai bane, bal tukhiruna alhayata ad-dunya, suna zabar rayuwar duniya ne. Wal akhiratu khairun wa abqa, amma rayuwar lakhira ita ce mafi alkhairi ta